Salamu alaikum jama'a masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon. A yau za mu kawo muku tattaunawar da aka yi da Rarara wanda yake wa Buhari waƙa. Rarara ya ce idan Buhari ya gama ƙa'idojin mulkinsa, in ta shi za a bi, in kuma za a yi shawara da shi, kamata ya yi a ƙara wa Buhari shekara 4 ko 5 saboda abubuwan da ya turo su gaba yanzu ya kammala. Amma fa ni wannan tuni kenan, amma na san abinda na gani idan na fito da shi mutane suka gani to su ma za su hau kan wani layin. Ya bayyana cewa sunansa Dauda Adamu wanda aka fi sani da Rarara. An haife shi a garin Kahutu, Danja Local Government, jihar Katsina cikin Najeriya. An tambaye shi cewa yaushe ya fara waƙa. Ya bayyana cewa yanzu yana ga zai iya kai kamar shekara 14 ko 15. An tambaye shi cewa me yasa yake yi wa Buhari waƙa. Ya bayyana cewa dalilin da yasa yake wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari waƙa abu ɗaya ne zuwa 2. Ya bayyana cewa tun yana ɗan ƙarami yake ji ana cewa Buhari ne mai gaskiya, bai taɓa jin an ce daga Buhari sai wane ba. Ya ce da an samu kishiyan Buhari ko daga a ce daga Buhari sai wane, ya ce wallahi da yanzu ya kama wancan layin, saboda ko kuma ya jinjina ya ji wanda ya fi nauyi, Buharin ko wancan. Ya ce shi yana ɗaukan Muhammadu Buhari a matsayin wani abu, ba wai yana yin Muhammadu Buhari saboda ya samu kuɗi ba, ba wai yana yin shi don ya samu mukami ba. Ya ce shi yana yin shi ne saboda yana kishin ƙasansa. Ya ce tun yana ɗan ƙarami har yanzu nan, yanzu shekaran shi 40, amma bai taɓa jin an ce daga Buhari sai wannan ba. Da an ce waye mai gaskiya za a ce Buhari ne. Ya ce har yanzu nan in ka tambayi waye ne mai gaskiya a Najeriya za ka ji an ce maka Buhari ne. Ya ce wannan shine dalilin da yasa yake yi wa Buhari waƙa. An tambaye shi cewa zuwa yanzu waƙoƙi nawa ya yi wa Buhari. Ya bayyana cewa ya yi wa Buhari waƙoƙi 66. An tambaye shi cewa akwai lokacin da ya nemi kuɗi a wajen 'yan Najeriya don ya yi wa Buhari waƙa, ko me yasa haka. Ya ce abin da yasa ya ce 'yan Najeriya talakawa masoya Buhari su za su biya kuɗin waƙa, ba zai ƙara yi wa Buhari waƙa ba, su za su biya kuɗin waƙa. Da cin waƙar da na shugaban ƙasa ni ba biya na yi ba, ba kuma shugaban ƙasa ne ya ce a'a ka je ka mun waƙa ba. Ni ne na ga ya cancanci in ma Buhari waƙa a zaɓe saboda ƙasata. Ya ce ma'ana kodin 'ya'yan shi, kodin jikokin shi, kodin shi kan shi, ko da shi ya iya yi tsallacen ya buga can, to su yaran ya bar masa abin da zai iya taimakon su a nan gaba. Ya ce to ya yi wa Buhari ne saboda wannan. Ya ce wannan karin da suka zo sai 'yan adawa suke cewa farin jinin Buhari ya dishe, sai yake cewa to bari zai nuna ma mutane cewa shi wannan Buharin baya canzawa, karfe duk yanda yake karfe ne. Ya ce dalilin da yasa ya ce ba zai ƙara yi wa Buhari waƙa ba sai 'yan masoya Buhari sun fito sun nuna suna nan, sun ba shi kuɗi da kansu. Ya ce tun da wancan waƙan ma da ya yi, wani ya ɗauko 5,000 10,000 ya bashi. Ya ce shi wannan wanda ya ɗauko 5,000 ɗin ko 10,000 ya bada, ya ce shi bai da ma 5,000 ɗin ko 10,000, amma haka zai ɗauko ya bada, ya ce saboda Buhari na baka. Da muka zo muka yi wannan, mutane sun gane wane ne Buhari, saboda in ka fuskanci abin da aka samu, abin da mutanen suka cincirin da aka yi, in banda ma mun ce a dakatar, alhamdulillah mun ga muna makiya kuma kowa ya shiru. Aka tambaye shi cewa shin yanzu nawa 'yan Najeriya suka tara maka. Ya bayyana cewa akwai wasu 'yan tsare-tsare da wa'insu dokoki wanda shi ya hana ya faɗi nawa aka bashi, nawa 'yan Najeriya ɗin suka tara mai.
an tambaye shi cewa shin idan Buhari ya gama mulkinsa shin rarara ya dina waka kenan. Ya bayyana cewa kafin Buhari ya karasa wannan 'yan watannin nashi abin da ya gani in ya ci gaba da fito da shi mutane suka gani to mutane za su kara wa Buhari shekara 4 da kansu, ko dan majalisa ko sanata ko kana so ko baka so, tunda talakawa ne suke yi, za su kara masa dan su mori wancan abin da ya fara. Kuma ba yana nuna idan ma Buhari bai samu wancan damar ta karin ba yana nuna rara lokacin da rara zai gama waka lokaci ne zai nuna rara ya gama waka.